هلا سوا يا سيد. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والتابعين وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى حدوى أولنا رجدا من البركة سبودا غباتر دا وليما كمريد دا أكا شريا منا ركون الله تبارك وتعالى سنيا ونر أوري البركة. يا تبتا اتكن سنة رمائكي صلى الله عليه وآله وسلم idan aka samu ma'aurata sun yi aure, annabi yana musu wani addu'a mai dadin ji. Kamar haka kuwa, idan mutum ya sami abin hawa sabuwa, yana yin wannan addu'a din. Annabi yana yi wa masu aure addu'a, yana ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Ma'anar addu'a din barakallahu lakuma, Allah ya muku albarka. Wa baraka alaikuma, Allah ya sanya muku albarka a rayuwarku. Wa jama'a bainakuma, Allah ya hada tsakaninku fil khairi, a cikin dukkanin alkhairai. Saboda malamai suka ce mace da miji akwai ababe guda uku da ake so mace ta fi miji da shi, akwai kuma ababe uku da ake so miji ya fi matansa da shi, sanar kuma akwai wasu ababe guda uku da ake so mace da miji su yi tarayya akan waɗannan ababe ɗin. To kuma dukkan waɗannan ababe guda tara alkhairai ne. Abu na farko, ana so mace ta zamanto ta fi mijinta saukin kai, ya zama ta fi mijinta saukin kai da fahimtar al'amari. Lokaci da aka ce mace bata da fahimta, bata da saukin kai, a wannan lokaci zaka ga da ikon Allah zaka ga babu wato jituwa a tsakanin su. Na biyu, ana son mace ta zamanto tafi mijinta wato kyawu, saboda dama su kayan kwalliya ne. Idan ka kalle ta sai ka ji hankalinka ya kwanta, amma lokaci da tafi ka muni, idan ka kalle ta sai ka ga ranka ya kara bacewa. So amma kusala akari da kyau, duk halitta da Allah tabaraka wa ta'ala yake yi tsakanin mace da namiji, zaka ga mace tafi namiji kyawu. Haka ne? Duk munin mace, idan ka dauke ta kaje ta a gaban namiji, zaka ga tafi shi kyau. Saboda yanzu shi wani namijin idan yayi kara, in yayi ihu a cikin gida, in ba ikon Allah ba, idan kantan ba ta bugu mai kyau ba, sai ka ga ta rushe. Amma mace duk zafin ranta idan ta yi ihu, zaka ji in ba sa'a ba ma bacci zaka kare yi, saboda Allah ya ba su wani golden voice haka nan. Saboda haka sai ka ga ita mace idan tana magana, sai ka ga kwalliya take yi wa gidan. Da gidan bayi da wannan sautin, baya jin wannan sautin, sai ka ji tana yin magana, sai ka ji gidan yana daukar amo. Ko ba a sa kida ba a gidan, ita kadai ma ta isa ta gyara ma gidan. So abu na biyu, idan tana tafiya sai kaga tana kawa ta gidan. Inda take taku kai, yanzu idan aka ce kai takun watakila taku uku zuwa biyar zaka yi, zaka ga ka nade gurin. Amma ita kuwa idan za ta taka, inda zaka yi taku uku sai ta yi 15 a gwajan. Tana tafiya tana kwarkwasawa, to sai kaga idan babu irin wannan a gidanka, sai kaga ka zama miskini. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira su da cewa aljannar duniya. Idan akwai su, sai kaga hankalinka ya kwanta. Abu na uku, ana so mace ta zamanto tafi mijinta tausayi. Idan mace ta zama mai tausayi, tana burgewa kwarai. Ya inda aka ce mace tana da hakuri, tana da tausayi, tana da fahimta, tana da kyau, to sai ka rasa mai ta rasa. Haka ne? To a wannan lokaci din, in ka dube ta ta bangaren tausaya maka, sai ka ga tana tausaya maka.
ta ina zaka gane mace tana da tausayi ta gurare da yawa. Na farko, ba za ta yarda abinda zai wahalar da kai ba, kai a matsayinta na mai gidanta. Kokarinta yaya za a yi ta jawo maka alkhairan duniya da lahira ka rayu a cikinsu. In ta ga cewa za ka halaka ta addininka, za ta yi maka nasiha, ta nuna maka cewa so da take yi maka nan kadai ba wai so na duniya ba ne. A tana son ka har lahira, ba ta ki ba a aljanna ku zamanto ku ne kuke tare. Wannan shine soyayya ta gaskiya. Na biyu, za ta so maka duniyan nan a ce mijinta ya fi kowa. Kuma kar ka yi mamaki mace wata rana ta ce wallahi tana son a ce mijinta ya fi babanta. Saboda ta san cewa mijinta shine baban ƴaƴanta. Amma babanta kan babanta ne. Mun lura? To saboda haka wannan shine alama da yake nuna cewa mace tana da tausayi. Na uku, ba za ta kallafa maka abinda ba za ka iya ba. Ba za ta daura maka abinda ba za ka iya ba. Abinda za ta gaya maka, za ta daura maka, to za ta daura maka abinda za ka iya ne. To wannan yana nuna tausayinta gare ka. Amma dukkan lokaci da matarka za ta ce maka, to idan ka fita ka so mini abu kaza, ba ta tunanin cewa kana da shi ko baka da shi, to alamar tausayinta yayi nesa. Mace za ta ce maka kawai ka zo mini da abu kaza. Duk matan da ta zamanto ba ta cewa idan Allah ya hore, to ka tabbatar da cewa malamai suka ce alamar rashin tausayi ne tare da ita. To saboda haka yana daga cikin abu mai muhimmanci gwajen iyaye mata, wato bayan ta iya tana da kyawu gwajar magana, wato halitta, to ta zama tana da kyawun magana. Ta iya magana, kyawawar magana, wadda idan tana yin magana in ba sa'a ba sai dai ta ji a jika kawai kana kwalla irin apprentice din nan. Kamar ango nan, ba mamaki watakila tana yi mai magana sai dai ka ji kawai yana jan munshari. Malam Shu'aibu ya kira shi ya ce, ya dai? Wallahi ita ce ta burge ni. Kuma burge ka riga kuka. To wani burgewan idan ta kai burgewa sai ka gagara dariya sai ka shiga kuka kawai. Saboda ka san cewa kai karan kanka ka cuci kanka da jimawa. Wannan shi yasa malamai suke cewa aure ni'ima ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya tashi sifanta irin wannan matan sai ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren mace ne don ɗayar abu guda hudu. Idan ka ɗauki duniya duka ka kasafta su, zaka ga ɗayar abu hudun ne yake sawa a yi aure. Limali hawa suna auren mace ne saboda ita mai kuɗi ce. Zai aure ta don ya zama gorko hajja, ya huta cefe ne. Ya taka damshi ko? Wai ka zubar da ruwa don ka taka damshi. Wali jamali hawa suna auren mace ne saboda kyawunta. Ita kyakkyawa ce zankaɗa ziyakin wanda ya rasa. Don haka bari ya aure ta domin kyau kawai, ba ruwansa da abinda zai biyo baya. Wali hasabi hawa suna auren mace saboda wato dangantakar gidansu. Ita 'yar gidan sarauta ce ko ita 'yar gidan wato mutane ne masu daraja, saboda haka zai aure ta saboda darajar gidansu. Walidini ha, wasu kuma suna auren mace saboda addininta. Annabi sai ya ce alaika bi zati dini taribat kaidaka. To na hore ka ka auri mace ma'abociyar addini saboda zaka damki morar, zaka damki wato zaka mori damkar hannunka. In ka aure mace ma'abociyar addini, babu laifi mace ta hada ma ajmalud dini wad dunya iza jitama'a. Babu laifi a ce an hada ga addini ga duniya, wannan abun yafi kyau ma. Jama'a muna ganewa? Ka dauke ta ai mace wanda take da addini zalla, bata da wayewa a duniya, bata kai wanda take da addini ga kuma wayewa a duniya ba. Haka ne? Yanzu wata macin idan ka dauko ta yanda ake rike, ake bude Facebook bata iya ba. Haka ne? In ka bata zaka ga tayi upside down din shi haka.
ta ce amma na aje kanka ta kasa fa wannan ba wai rashin wayewa ba wai baya daga cikin abun da za a ce mace bata kai a aure ta domin shi ba amma ka tuntubi mace ta addini a ce bata da addini to wannan kan lallai ilalla to lallai ilalla wannan ba kai zabe ba jama'a mun gane ku fahimta da kyau duk inda aka ganka kai a matsayin ka na ango za a kira ka da sunan me sunan musulunci na'am ita ma duk inda aka ganta za a kira ta da sunan musulunci to ka gane wannan alami da yake kanku na kai musulmi ita musulma idan kuka haifi yaya wannan alamin zai koma kan wannan yayayen naku yau sai aka idan ka auri mace mara addini sai ya zamanto cewa macen ita musulma ce kai musulmi ne amma idan ta haifa muku yara sai kaga yaran kalan krista haka kalan maguzawa kalar yahudawa haka nan ko in addinin shaitanism ne sai ka rasa ganewa ko in feminism ne ko in sai kaga dai yaran ka kaman ga sunan dai kai ma karan kanka wata rana idan yaron yayi ma ka tobara yayi ma bambara ma ya kasassabo a wannan lokacin sai ka ce anya yaron nan ni na haife shi kuwa to waye ya haife shi kai ka haife shi daga lokacin da ka tana da maman sa ne ka tana do shi jama'a muna ganewa saboda haka samun mace ma abociyar addini farin ciki ne madawwamiya a rayuwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ita mace ma abociyar addini ita ce idza nazarta ilaiha asarratka idan ka daga ido ka kalle ta to kokarinta kanka soke kanka ka bar kallonta to ta jefa ma wani farin ciki a cikin zuciyarka amma mace mara yar duniya zalla idan ka dube ta wallahi wata rana sai ta ce ni kai ya kake hararana ne ko kuma in ba a yi sa'a ba ma kai fa a matsayin mijinta kai ta kallonta kai kuwa wai kana tunanin kallon soyayya kake mata kai ta kallonta can an juma sai kanta ya ciyo za ta ce yawa sai dama shi ma yayi ne don ai nayi tunani tun dazu me yake kallo na sai cinye kuruwa na yake yi jama'a kun fahimta to irin waɗannan ababe din za ku ji kamar wasa nake yi wallahi da yake mu yau da gobe muna zama da ma'aurata ana sulhu a tsakanin su irin waɗannan ababen sai ka ji wai yana tasowa tsakanin ma'aurata ne illar ka auri mace wadda bata da addini jama'a muna ganewa sanar kuwa mace ma abociyar addini shine idza gibta anha idan baka nan tare da ita hafizatka fi nafsiha wa malika zata kare maka kanta ba zata zame ballaga za bakar ashana ba zata kare kanta sanar kuma zata kare maka dukiyarka yanzu kai ne ka saye wasu yan kaji haka nan ka aje kana kiwatawa a gida ko ka saye wasu yan zomaye haka nan kana kiwatawa a gida wata matan zata ce wallahi ba don kiwo min kan min gaina ko na odiya ko ba haka ba zata ce to wai don kiwo ne aka kawo ni gidan ne bata mancewa ko ranan da zaka kashe wannan kajin ba kashe wannan kisa ba yanka idan zaka yanka wannan kaji din kaga da itan ne za a murkushe kajin na'am Allah zai kai ta ma in ba sa'a ba ma sai tafi ka himma na'am jama'a muna ganewa na'am kenar dukiyar mijinki dukiyarki ne idan kin gane amma na'am kuma ai idan baki kula da dukiyar mijinki ba ta yayyanki za su zamanto sun sami wannan dukiya ba za su same shi ba ina fatar mun gane saboda haka ita mace ma abociyar addini ita ce wadda take bada kulawa 100% akan dukiyar mijinta kuma take yadda take kulawa da dukiyar mijinta haka take kulawa da kanta mafiya yawa yau zaka kalli idan mace yar duniya ce zalla in baka nan in ba sa'a ba abokinka idan yazo har ɗakin kwana za ta iya kai abokinka ta ji wai yana jin bacci ne
akwai to ai tight friend naka ne yana jin bacci dan haka na tura shi bedroom ya je ya kwanta bedroom nawa eh bedroom naka zaka sare mai wuya ko kin yaushe mala to wallahi wannan shine al'ada na yau ina ji da yawar ku ɗan boko ne ku sala akari da yawa a wasu lokuta din idan muna auratayya irin namu na ɗan boko dan ni ma bazan ce ni ba ɗan boko ba idan kana an ana auratayya irin na ɗan boko wai wani lokacin wai idan baka zo ka rungumi matanka dan sumbace ta kuma tu ba wai ai kai din wai kai kana dan kana kyamar mata na wai mun taba zuwa wani biki mijin yazo yana ba mu kamar yadda aka zauna nan sai aka fara daga kan sarki aka bashi hannu matan ita ma sai ta biyo baya ta bashi hannu daga nan dai ina murza gashin baki na ina ga za a iso kanmu ne to kuma wai an ce wai mu malamai to kuma wai matanka za ta zo wai ta bani hannu kana ji kana gani to sai na fahimci cewa wannan auren dama bai kamata ba ma a ce mun zo kaga da pastoci suka gayyato yawa sai a ci gaba da caskalewa babu ne yawa to amma sai ne amfani da idan na tashi na tafi watakila wasu kalmomin da zan faɗa watakila wasu za su amfanu da shi ko shi an gon bai amfanu da shi ba gani ga wannan shi yasa sai na zauna sai na yi nasiha a gwajen amma kamar malam Muhammad Kabir da wani malami malam Isa ke cewa gaba da su suka ce kai wannan auren ba za su zauna ba suka yi tafiyar su kawai to jama'a abinda muke son mu kai gare shi wai mace idan ta hada waɗannan qualities guda uku to zaka ji dadi a rayuwarka dadi na dindindin dadi da bata da ranan da zata kai amma a yau idan aka ce matarka ta rasa waɗannan kuma wadda asalin backbone din vertebrate din abun shine wato addini idan matanka ta rasa addini to a wannan lokaci din sai ka fi sohon mufla sai an kunce ka irin kuncewa da ake kunce mufla sai dai ka ji kana diri kawai kai kadai ka fita da hula ko ka fita da hula da jallabiya babu wando ka ce malam ya ka fito babu wando ka ce wallahi mantawa nayi ko maka sa wando ka ce wallahi na gommaci gommayin sai wando a kasuwa yanzu mun wuce gudan aiki saboda ka auro abinda za ta zame maka matsala muna addu'a wannan amarya da aka auro Allah ya sa ba haka take ba amin muna addu'a Allah ya kara mata albarka bangare na biyu shine miji na farko ana so alal akalli miji ya fi matansa ilimi na addini alal akalli miji ya fi matansa ilimin addini saboda idan masala ya harde mata ta san mijinta dama ya fita za ta yi mai tambaya amma idan kuna tafiya kunnin doki ko kunnin jaki za a ce to a wannan lokaci din ka tabbatar da cewa za ta rena ka wallahi za ka je ka jiyo karatu a waje ko kuma ma ka gaya mata magana ma sai ta ce kai mi yarda wallahi ce kai babu ban yarda ba za ta ce maka ba ta yarda ba saboda me saboda ta san cewa inda ta taso ta fadin ita ma iya tashin ta taso ne ta sai a kawaidi kai ma ka taso ne ka sai a kawaidi dukkan ku babu wanda ya kai kofan karshe to saboda haka a wannan lokacin wani fatawa zaka bata wanda bata sani ba to idan jini ya harde mata kaga kai baka yin jini ita kuwa tana yi a wannan lokaci din za ta iya tambayar ka ba za ta tambaye ka ba in ta san cewa kai ma masayinka a kawaidi ne amma alal akalli ta san cewa ita tana kawaidi kai kuwa ka je ashmawi ko iziya ko risala ta san fintin kau ka mata haka ne to a wannan lokaci din kai sai za ta tambaye ka
zata ce mai gida da ina yin jini kwana hudu yanzu kuma na ganshi ya kai kusan kwana bakwai ya zan yi ne menene hukuncin wannan jinin nawa to kaga zata tambaye ka saboda me saboda ta san cewa ka fita to alal akalli ka fi matarka ilimi kai ilimin ma inda so samu ne na duniya da lahira ina fatar mun gane amma yau tana da degree kai SSCE ne secondary ne wallahi reni hankalin da za ta yi maka sai ka yaba wa aya zaki kai kuwa zata ce maka idiot sai ce zagi ne kika yi ta ce haba don Allah kai baka san akwai idiot din nan wani abu ne a turanci amma duk lokacin da matarka alal akalli ta san cewa duk abu inda za ta shiga ta fito kafin ta san wannan gurin to da ikon Allah wannan matan za ta yi maka biyayya ko dondole jama'a mun gane a watakila abun bai fito a fili ba bari in baku misali za ta iya ce maka tana jini ta yi wata ɗaya chip in siyar ta yi dan motsa fa in ka zo za ka taba ta ce kai ya don Allah ina jini na gaya maka ana nan kwana 15 ya shuɗe ka taba ta ce ina jini an yi wata ɗaya sai ta yi kwana 40 in siyar nata ya soka sai ta ce to yanzu na yi sarki to kaga tunda kai dama baka sani ba to anan kaga ta ajiye ka a gefe ta yi aiki da ra'ayinta ta san baka sani ba jama'a muna ganewa amma lokaci da misali tana jini ta san cewa ka sani ka san ya ake jinin kuma yaya hukuncin jini yake idan jini ya dan wuce wani lokaci ka san cewa wannan lokaci din jinin nan jini ne na cuta in ma akwai jini jama'a muna ganewa to kaga wannan lokacin in jinin cuta ne kawai zaka nema mata magani ne mun fahimci abun ko to saboda haka wannan shine amfanin miji ya fi matansa ilimi abu na biyu zai sa ya takaitawa matansa yawar fita idan kana da ilimi da zaka kosar da matanka me bukatan sai ta je karatu in ba da yake yanzu ana karatun kwali ba ko ana karatun kwali haka ne matana ta ce min za ta tafi makaranta na ce mata tabbas abu ne mai kyau na ce amma makarantan ai su ma masu makarantar suna cewa mu ma makarantar su ne na ce wallahi in dai a addini ne ko digiri zaki a gidan nan zan iya baki digirin addini ta ce a ba don wannan ba saboda kwali da ake yi sai na ce to kin ga anan kuma ba ni da kwalin da zan baki dole ne in je miki registration kije amma kun sabon wahala duk ranan da ta je makarantar nan ta dawo to ni ne nake yin assignment Allah kuwa to kaga sai ya zamanto ita ne mai karatu ni ne mai wahala to saboda haka karatu idan kana da karatu zaka hutasar da matanka da matanka da ƴaƴanka zaka iya yi musu goje zaka iya sa musu time zaka musu timetable ka je kasuwa ka ciyo riba ka zo gida ka basu karatu babu abun da yafi shi dadi yau a ce ga matarka tana tutiya da cewa miji ne ya karantar da ni daga bakara har nasi na haddace shi kuma miji ne ya koya mini wallahi babu abun da yafi shi dadi a cewa ya koya miki kawaidi ko ahadari ta ce miji ne wannan yafi dadi sama da tazo tana ce maka wata rana kuma ga mu da bala'in kishi tazo tana gaya maka cewa wallahi kaga malam awolun nan
in yana karantar da mu kage yanda yake burge ne sai ka ji ranka kaman zai fita tare da burge wanda ta fada ba yanda ka iya kuma dole ka tura ta taje ta yi to wannan shine amfanin karatu miji ya fi matarsa yawan karatu na biyu ana so alal akalli miji ya fi matarsa kudi ya zama ya fita kudi alal akalli miji ya fi matarsa kudi kun san me yasa ba su da mutum asuna ne kai sa ba su da shi ai yanzu kai ne zamu ganka baka da mutunci don baka yaure ba yanzu bari in baku misali inda za ku yarda da magana na ga wasu baka faɗa idan ni da shi watakila shi din singular ne asali singular daya kawai idan da sawa karanta da ma gobara gida to shikenan da ni da tuzuru idan muka je ba kunta waye za a je a waye za a je a zauri tuzuru wallahi tuzuru amma yanzu kaga koda wannan mai idon vespan idan aka in aka je ba kunta da shi to zaka ga shi wannan za a kai shi dakin cikin gida kai ko tuzuru sai a ce yare mu shago shago to sai a ce don bi dudi bera sun yawa a gudan sai a ce yayi suke mu kuje ku soka shi kai a gudan saboda me saboda ana ganin ka kai ma ka kama da bera Allah ya samu dace yan uwana abu na biyu shine ka fi matarka kudi saboda dawainiyan iyalinka akan ka yake jama'a mun gane babu laifi matarka ta zame mai kudi amma kuma alal akalli ka fita ka zarka zargojen neman kudi dukkan wanda ya zamanto mawadaci akan iyalinsa da ikon Allah ya kare kansa daga reni haka ne yau ka gwada barin matarka ta yi sati daya ta kai wallahi ba sati daya ba ta yi kwana uku tana cefe ne ka zo ka ga wani jan aji da za ta ja maka a gidan nan sai karan sai da Allah foundation din gidan nan da shi ta zo da shi wata ce kin ke kauci don Allah sulutun banza wanda ni nake ciyar da kai ma kaga wannan kawai sai dai ka ji kawai jininka ya hau ya cika ya base saboda me saboda shi wannan idan mace ta fika ta hanyar kudi to ya zamanto kuma baka bata dama ita ta dauki dawainiyar ka ba babu laifi ta taimake ka ta taimaki iyayenka saboda iyayenku ne amma alal akalli kai abunda zaka yi kai kokari ka hada da addu'o'i da dabaru ya zamanto alal akalli ka fi iyalinka wadata jama'a mun gane wannan shine abu na biyu don ka gane cewa yanzu in tayi rashin lafiya ciyar da ita lura da rashin lafiyanta kai ne in tana lafiyanta kalau ciyar da ita a gida kai ne a lokacin da mace ta karbi waɗannan ababe din to sai ka ga ya mata wai menene ya baka vector power a kanta wanda yanzu kai kana iya ka ya zama authority daga gare ka take karba to ita take ciyar da gidan ita take juya komai idan ya dace mace ba ma abociyar addini bane wallahi tana ciyar da kai shikenan gori zai shiga ciki amma idan ma abociyar addini ne ta san Allah ya hana la tubdilu sadakatikum bil manni wal aza kallazi yunfiku malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir saboda haka ta san cewa Allah ya hana ce a ai gori kai kuwa abunda zai saka nemi kudin saboda madudan bonanza da ake samu wato bonus da ake ci garabasa da ake samu gojen cefe ne ba kowa yake samun irin wannan ladar ba
annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani sahabi ya tambaye shi yace li dinarun unfikuhu fi sabilillah ina da dinari wanda nake so in kashe wannan kudin a tafarkin Allah ina da dinari da nake so in bada sadaka saboda Allah sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace amfiku ala nafsika ka kashe wannan kudin wa kanka yace liyal akhar ina da wani sai annabi yace amfiku ala iyali ka kashe wa matanka yace liyal akhar ina da wani annabi yace amfiku ala jiranika ka kashe wa makwabcinka yace liyal akhar ina da wani annabi yace amfiku alal aitam ka kashe wa marayun anguwanku yace liyal akhar ina da wani annabi yace amfiku alal masakin ka je ka kashe wa miskinai yace liyal akhar ina da wani annabi yace anta a'lamu biman tunfik alaihi yanzu kan kafi ne sanin wanda zaka je ka bawa saboda haka a wannan lokaci sai annabi ya dawo masa da bayani yace dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu ala iyalik a'azamu daraja allazi anfaqtahu ala iyalik annabi yace dinari da ka kashe shi tafarkin Allah da dinari da ka dauka ka bawa matarka wanda ka dauka ka bawa matanka yafi daraja sama da wancan da ka kashe tafarkin Allah dinari da ka kashe wa matanka yanzu da zaka sai kaza da zaka sai wa matanka kaza ka zo ku zauna wata kila ma ta manta ba ta yi bismillah ba kai ma ka manta ba ka yi bismillah ba ku murkushe kazan nan wallahi sai filada wanda zaka dauka ka bawa sadaka fi sabilillahi a waje jama'a mun gane saboda nafaqatur rajul ala ahlihi sadaka ciyar wanda mutum yake yi wa iyalansa a gida sadaka ne kuma cefe ne da kake yi ma hanyar samun wani abu samun wadata ne saboda annabi yace ma min yawmin yusbihu fihi al-ibadu illa wa malakani yanzilan babu wata rana daga gari zai waye face mala'iku biyu suna saukowa mala'ika na farko yana cewa Allahumma a'di munfikan akhla ya Allah wanda yake ciyar da iyalansa Allah ka buda masa ka bashi arziki ka wadata shi ka yalwata masa ka sa albarka a ciki idan kuwa mutumin ya zamanto baya bada iyal baya bawa iyalansa yana da shi ko kuma bayi da ma iyalan 0 over 100 kenan a wannan lokaci din sai a ce masa Allahumma a'fi mumsikan talafa ya Allah ka kame arzikinka wanda kuma yake kin bayarwa Allah ka saukar da bala'i akan dukiyarsa kenar kaga sai cefe ne hanya ce da take wadata mutane hanya ce da take saukar da albarkatu Allah ya samu dace Sa'id bin Khawla lokaci da ya kwanta rashin lafiya annabi ya yana da mace da yar shi kwara ɗaya dal sai ya zo ya tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulullah ka san ni me kudi ne mawadaci kudin sa ba irin wanda za a irga da ɗan yasunnan bane ya take kawo kansu sosai yana da kudi ne na fitan hankali yace ya rasulullah to zan bada wannan kudin sadaka fi sabilillah annabi yace masa ba a yin haka yace to ya rasulullah zan raba kashi biyu fa shatar zan bada rabi rabi kuwa zan bar wa iyalaina annabi yace a sai yace zan raba kashi uku kashi biyu zan bar wa iyalaina kashi daya zan bada shi sadaka annabi yace as-sulusu was-sulusu kathir sulusin dukiyar ka yana da yawa innaka antazara
warasataka agniya kabar mawada magadanka su zame mawadata khair min antazarahum ala to yafi alkhairi da kabar su suna talakawa ya takaffafuna na suna bara gojan mutane annabi sallallahu alaihi wasallam yace masa ka sani cewa abunda fa zaka dauka na dukiya hatta mata ja alfifi mraatika abunda zaka dauka na dukiya ka bawa matanka ka dauka ka sashi a bakin matarka matarka taci annabi sallallahu alaihi wasallam yace wannan abun shine mafi alkhairi sama da duk abunda ka sani a duniya jama'a muna fahimta to kenan kaga alal akalli ababen nan da muka fada duka don mu fada don mu nuna mana cewa lalle a sai ka fi matarka da wani abu na dukiya wannan shine abun da yafi dacewa amma babu laifi matarka idan ta fika da dukiya kuma tana da addini cikakke jama'a muna ganewa idan matarka bata da addini wallahi kafin ka fahimce ta za dan dauki zamuna masu yawa Allah ya samu dace amin so yana daga cikin abunda ake bukatar miji ya fi matansa da shi ya fita da karfi da kuzari da jarinta har yanzu dai ba ku ji kyau ba na'am haka ne har yanzu ba ku ji kyau ba to kaga kenar babu wani abun da zai sa wai namiji kan shi wai yana sayawa a gaban dressing mirror yana wani kwalliya ai wannan sai a zargi cewa kai watakila kai din da kai din ne kar in fashi magana mummuna a'a to kai kai ka fada jama'a muna ganiya babu laifi kai namiji don ka tashi zaka fita ka dangwali basilin naka ka yaba ka tafi wallahi ba abunda zaka burge mace da shi idan ya zamanto kai nagartacce ne sanar kuma kai mai kuzari ne duk abunda ya taso haba a ce barawo ya kwankwasa gida wai an go yana ce wai amareje ki duwa waye shugaba a gida ango ka dawo ya mama ya ji kwano yana dan motsi to kaga wannan ana bukata kafi miji matan kafi matarka kuzari da kokari da kuma wato kazarkazar akan al'amura idan misali yanzu mukaddara wannan gidan akwai rijiya yaro irin yara masu rarrafen nan maganan nan da zan faɗa tuzuru ba zai gane ba amma irin masu ko masu ɗayan idan dai suna kan boda wata kila za su gane bare ke dora ne ba ba wala ne sai da wuce ne o bolota Allah rinda kan ko je zero me ɗaya zai iya ganewa idan yaro yana rarrafe ka san yaro babu da ba damuwan shi bane yanzu ya ga murhun nan ya ga wuta yana dan didi hakan nan zai ce bari ya je sa kansa a cikin wannan gwajen ya gani me zai faru watakila maman tana cikin gida ko tana cikin daki idan yaron nan ya kone wallahi mama saboda tausayi za ta iya fentin ta suma haka ne amma lokacin da kai aka ce ga yaronka ko ya suma kai ma ka suma ai ka shiga sahum suma ta sai mu dauko dan kwali mu daura maka ko ba haka ba yanzu haka ta iya yiwa kana buga wani abu ne a cikin gida sai kwano ya yanke ka ko wuka ya yanke ka matarka tana ga jini yana fansama a wannan lokaci din zaka ga wallahi za ta yanki jiki za ta ce shikenan miji ne ya zama kuturu kaza kaza ko ba haka ba ko kuma misali watakila kusa ne ya soke ka a wuya bata san cewa idan ya soke ka kana iya rayuwa ba wallahi za ta iya faduwa ta suma to amma kai daga abu ya soke ta kawai sai ka fadi ka suma ahamba za ta ce maka haba dan Allah
wani dan kusa ne kadan fa ya soke ni ka su ma kaga kai ma an samu hanyar kana na'am wallahi wata rana kawai sai ta shafa jambaki a gwaja na'am tace wallahi huyana tana gan kana gani kawai sai ka su ma sai kaga dawa to saboda haka waɗannan duka wai formula ne na zaman cikin gida jama'a wanda bayi da su zai ji karatun namu kamar da wasa-wasa haka amma wallahi ka gwada sake daya a ciki kaga yanda zaka rena fatan gidanunka sai ababe uku da ake bukata su yi tarayya a kai abu na farko ana bukatan su yi tarayya gwajen taimakawa juna jama'a muna ganewa idan ka zo ka same ta tana aiki kai ruwa kai saki ka zage kai ma ka ga cewa ka taimake ta jama'a muna ganewa ka same ta tana yanka kubewa cire gari na'am aje hula a gefe ka dauko turmi ka sa a gaban ka ka in ta yayyanke shi kai zaka sassakwa mata haka caccaka ake cewa ba ka sa turmin nan ka dake shi sai ya zama ruwa na'am in ta dafa muku abincin ku zo ku zauna tare ku ci wannan yana dawwamar da soyayya a cikin zuciyar ita mace lokacin da kayan ka yayi dotti kaga za ta dauka ta wanke maka ita ma haka ne sai ka zo ka same ta tana maka wanki ka san aikin ta ne to karka ce a ni ina cikin daki bari zan dan bude kallon nan ina kallo in kin gama ki zo mu yi kallo na'am ai ta san kai mara tausayi ne number 1 a alal akalli in ma ba za ka taya ta ba to ka zo in tana nan gefe ka zo ka zauna a nan koda ga waya a hannunka kana dan mata hira mai dadi tana murzawa kayan nan tana wankewa wallahi sai ta ga ta gama kafin lokacin ya kare sai kaga tana jin dadin haka wata mata ta same mu a ofishin mu na hizba take cewa ita tana so a kashe mata aurenta to kace mata gaskiya ba ma kisan aure sai dai gyaran aure kace auren nan ba zai gyaru ba na'am kace da gaske tace wallahi tallahi ba zai gyaru ba to kaga kenan karshen inda dai zan gane da gaske take na'am nace to madan na baki kwana uku ki je ki huce tace mallam idan ka bani kwana 90 wallahi tallahi idan na dawo a yanda nake din nan haka zan dawo abu ya rikice nace mata me ya faru ne wai ya kashe babanki ne tace ba so ma ya kashe mini baban ba ayya mutum kai kamar dutse nace ban gane ba mutum kamar dutse fuska babu annashawa nace kamar yaye ne nace wallahi mijinta tunda ta aure shi shi kawai idan yazo ya zauna shi wai gashi shi shugaba a gida in ya shigo gidan ba zai shigo mata da sallama ba sai dai boss kaga wannan saboda haka sai ta ita abun ya gundureta ita kuma irin talkative mata ne wawa'a ce tana akwai surutu a bakinta ta fi so a zauna da ita a mata hira tace wallahi malam zan iya hakurin yunwa amma idan miji baya mini hira wallahi ba zan iya hakurin zama da shi ba kai ango wallahi ka gane me matanka take so idan baka san abun da matarka take so ba zaka yi mamaki da falo na ta cikin gida yake to sai na fahimci mata na irin mata ne wanda suke so wata rana in zama dan malam malam haka wata rana kuma in zama tunsu malias malias gaye gaye malias Allah kuwa to amma gidan kuma
sai Allah ya jarrabe ni kuma yara kaman kogi maliya gida wallahi saboda haka a wannan lokacin sai in ci fiska kawai wata rana idan na shigo gidan sai in ce na dawo oyoyo yara kuma kowa sai ya haka to ya haka iya sai mu zo ayi ta yin wasanni da yaran da iyayen su gaba ɗaya sai ayi wasa in ka shiga gida ba za ka ce ni ne mai bada fatawa a masallacin can da ka gani ba za a zo idan wasan abubuwa suke yi sai mu yi ta wasa wani lokacin za a ebi ruwa a kofi a wasawa wane wane ya wasawa ne wannan normal ne to idan na ce ni ustazu nefa wallahi sai su wasi kuma wallahi asirin sai ta tono sai ka gane ni ba ustazun kware ba to ina ustazu na fito kaya babu safta ina ustazu na fito tumbi na empty yanzu kuna tunanin idan da ba ta yi girki mai dadi ba zan jawo ayoyin nan kana zo ne fito normal ba hayu ba dole ne su suna da time nasu ka ba su time nasu ka san me suke so irin abun da suke so din kai irin wannan abun matkar abun bai saba wa Allah da manzo Allah ba to da yake sun fahimci cewa ina musu abun da suke so sai ni kuma nace musu kaida na shine duk time da kuke son wasa zan yi wasa banda time da nake yin research nawa da kuma time da ni na sa muku na timetable za ku yi karatu to time na timetable koda a gidanku ne ake yin biki to ki tabbatar da cewa kar ki tambaye ni zuwa anguwa idan akwai karatu kuma in zaki je to ki tabbatar da cewa zaki dawo before time na karatu in ma zuwa zaki je ki kwana ki dawo amma time na karatu dai ba sallakewa karatu shine fardul aini a cikin gidan goma ba a samu girki ba kice wallahi na dan makara ne ban yi girkin ba akan kice mini wallahi na dan makara ban yi karatu ba to da suka fahimci cewa na bawo karatu priority a wannan lokaci din sai gaba daya sai suka zauna yanzu karatun ya zama ba na cikin gida kawai ba ya zama na anguwa gaba daya zaka ga mata sama da 50 sun zo daga karfe 1 zuwa karfe 3 a cikin gida ana karatu yanzu haka ina ji da wasu suka zo daga waje sai muka koma haddan da ake sai aka koma ana farawa daga sama yanzu alal akalli muna da kusan aya 100 da wani abu wanda matan sun hadda shi to yanzu ko tahajjudi in za su ja tahajjudi ba za su ja ba daga suratu zariyat zuwa kasa za su dawo shi da kai yaro wanda yake da shekara 5 za su tasa shi gaba sai ya haddace ka san mata da himma yanzu inda na ce ni ne zan karantar da yaran cikin gidan jama'a zan iya amma da yake na ba su da yake na ba su lokaci suna karatu kaga yanzu duk wanda yazo a gidan za su ba shi karatu haka ne to saboda haka karatu yana da muhimmanci miji ya zamanto mai kazar-kazar a gida to su yi tarayya gujen taimakon juna abu na biyu su yi tarayya gujen son juna kar ya zame kullum matarka ce take nuna maka soyayya ina ce soyayya a ta iya yiwa kana son matarka amma kai din irin daskararrun nan ne kai wai ba za ka iya nuna mata soyayya ba a alal akalli idan ka dawo gida matarka ta ji latest kalamai na soyayya tana son wannan jama'a muna ganewa kar ka bar matanka kullum ita ce mai baka labari mai maka wato kalaman soyayya za ta gaji akwai ranan da za ta gaji amma wata rana ka dan fita kasuwa haka nan ka dan tura mata wasikun soyayya wanda za ta huni tana kallon wannan soyayya wannan wasika din baka nan amma sakon da ka tura kamar ka yana isa ga yana wato yana wadatar da ita wallahi wata mata ce wannan matan kullum idan mijinta zai tafi sai ta ce to don Allah ka tura mini wasika
kullum in zai tafi ka tura mini wasika sai ya ce mini malam mata na wayu ya ce fa sai na ce mene wautarta sai ya ce wallahi ita tafiya ma in zan tafi sai ta ce in tura mata wasika me wasika yake yi mata na ce ya sai kai ne wawa tun da boki ne ba zan tsoran shi ba kike ne wawa to da ka tafi kangon gidan za ta ringa kallo yana ebe mata kewa ko me kake so ta dinga kallo ai wasikan kan nan yana replacing dinka a bayan baka nan nace to ba ina ganin ma wata kila idan ka dawo kasuwa ma baka iya yin baka bata lokaci ku yi hira sai ce haka ne nace masa to kana son ka rusa gidanka to ka gyara tun kafin nan al'amari ya bace maka da ikon Allah da ya gyara kuwa wallahi irin kananun masalolin nan irin tazo ta ce masa abu kaza ya kare an karasar da gangan din nan yanzu an bari wallahi sai ya bata naira dubu ya ce don Allah ki dan yi man manage wallahi ya ce mini wallahi sai ya tambaye ta kudin can bai kare ba kuwa Allah ta ce ya kare ina dan lallabawa ne amma da idan ka bata mata rai sai ta ebi magi 10 sai ta zuba a cikin miyan da za a ci dan yini daya ba kai za ka je jikinka ba kare Allah ya gafarta mana Allah ya samu dace so sanar na karshe shine wato su hadu gujarin hakuri da juna su hadu gujarin hakuri da juna lokaci da ka bata mata rai to tayi hakuri da kai lokacin da kai ma ta bata maka to kai ma kai hakuri da ita annabi yace ma utiya ahadun afa'an khairan wa awsa min as-safar babu wanda aka mishi kyauta yalwatacce gwaggwaban kyauta sama da wanda aka bashi hakuri shi yasa annabi yace ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kulluhu lahu khair abin burgewa ga rayuwar mummuni dukkanin al'amarin sa alkhairi ne a gare shi in asabat khusara shakara fa kana khairan la idan alkhairi ya same shi sai ya gode wa Allah godiyan nan sai ya zame ni alkhairi a gare shi wa in asabat khudara idan kuma ad-dara'u masifa talauci wahala ya same shi sabara sai ya yi hakuri fa kana khairan la sai alkhairi sai abun ya zame alkhairi a gare shi wannan bayi ga kowa sai ga mummuni Allah ka samu na daga cikin su babu laifi kukara wa junanku gojar yi wa juna kwalliya jama'a muna ganewa kar ka bari kullum matar ka ce mai yi ma kwalliya a wata rana ka ci kwalliya ka zo ka zauna ka ce mata ajiya ya kika gani na hadu ko ce na ita ka hadu ta danyi snapping maka babu laifi wannan sanci ita ma ta ci kwalliya amma kai in kai snapping kar ka kai wa wasu tuzuraye a waje dan ka san kopsi da muke yi yanzu wata rana na dauki a sallah ne da aka yi sallah irin sun sa kaya irin na karkatar da wannan din ni kuma na sa jallabiya sai aka zauna akan kujera haka to iyali na sai ta dan zo kusa da ni ta dan dafa haka kasan suna son dafa dafa ta dan dafa sai aka yi snapi kun sa abu mamaki kawai kannen ta ko wasu da suka zo sai suna scrolling in wayanta sai suka ga photo kawai sai suka sa a status wallahi kawai sai gashi daga Lagos aka kira ni aka ramaka Allah photon ka muka gani da wata mace nace subhanallahi da mace ba ni bane nace wata kila ko kanne na ne tunda muna kama da juna wallahi kai ne aka ramaka Allah sai ga kira daga Sokoto ga kira daga sai M Taku man bello M Taku sai kira ni yace ka dubi status na kaza an saka wannan naka an sa hotonka a status kuma ni da mata to in nace ya matan take abun bayuwa
nace kai amma bari in bar abun da nake in dubi wannan abu mana to na dubi status na wa naga babu ni ban cika sa hoto ba na dubi na mata na naga babu nace to na fara tunani wani hoton ne to kaga inda a Facebook aka saka kai to da abun da yayi muni to da ikon Allah ina dubawa a sai akwai wani Islamic business waye aka sa wani group ne aka na aka bude sai a sai wai a wannan group ne suka saka kuma me wannan group din shine yasa status din shi ina duba sai na ga yarinyan ne ta saka na kira ta nace to tayi delete to kun ga irin waɗannan kuskure ne babba ka dauki hoton matanka ka kai wa wasu Allah ya samu dace Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a wannan gida Allah ya zaunar da ku lafiya Allah tabaraka wa ta'ala waɗanda suke da aure Allah ka basu zaman lafiya da iyalansu waɗanda basu da sana'ari Allah tabaraka wa ta'ala ya basu sana'ai to zuraye in kwana da basu yi aure ba Allah tabaraka wa ta'ala ya basu mata da za su aura amin ya hayya ya kai mata da suke su ma ba su yi aure ba Allah ya hada su da mazaje na kwarai amin ya hayya Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar mana da kasan mu lafiya amin ya hayya Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan biki da aka yi amin ya hayya subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin masha allah